matasa a sanya kohuna dan haito kowa ya ɗauki gasa. Noma da an gada an gama girbi ya rage wa casa. Gahi yana zuwa walin kanmu gabai dukan matasa. Walin kanmu muje rigaya. Na je dukin bi neman oga amma ban ganai ba. Na samu masu gadi suka ce bai zo jihar Kebbi ba. Sannan na jabi ɗansa Kano kuma bai zo jihar Kano ba. Da na tashi na ɗauki mota sai Kaduna na wuce da neman ka.